My baby, my Valentine. Can I hit the make you a temperature rise? If you leave me a good time, I swear you are like the oxygen I need to survive. I'll be honest. Me, I am so obsessed. I want to chop your own. Never did it. Alhaji Buba, ga na zo kallon ban gane gidan ba. Wallahi ni na faka da wannan jan motar. Okay, to babu damuwa. To Allah ka dan fito bakin titi sai ka same ni. Haka zan kira ka Alhaji Buba. Sani mana. Yan mata, ya gari? Ya gida? Ya jin dadin ku? Kai, sanin ku ba? Ina za ku je a cikin tsakar rana ku tafiya? Wallahi za mu fita ne. Okay, kar ku samu damuwa, za ku dan je shopping kenan. Ba girman ku bane ku tsaya kuna yawo a cikin rana. Kin fahimta? Ga ku kallon madara, kallon hutu a mota, ku zo kuna yawo a cikin tsakar rana haka. Ya kamata a ce akwai mota a dan saka ku a cikin dan dumama ku da dan AC. Kin fahimta? Yanzu abin da na zo gurin wani abokina ne kuma na ga baya nan. Da haka yanzu in ba za ku damu ba, zan iya rage muku hanya. Okay, ka zo da mota ne? Ga mota na kake samu damuwa, ai zan kai kidin da kike so. Wace? Wannan zan kai kidin da kike so. Okay, wannan mota ka ce? Okay, to ba matsala mu. Ya ga mutum, ke ma shigo nan mutum. Ai ka samu damuwa. Ba ni kiran ga mazan zo same. Hello?